ku danna subscribe. Mai tsintsiya fati mai tsintsiya duka yan kasar mu mun taru guri daya matan kadi ya tantance rariya kafin a zo a huda ai zamiya ko bar mu man bulayin mai gaskiya ita kau da bara sirri na ta zilliya ku tattaho aikin gayya na zo da batun a karbi katin zaɓe na zo don kore shi ne babban mazo zan so da kamare shi in girgizo dure minu wane tare da dandazo a cikin batu na wakar mai tsintsiya mata tatin gani na kawo dokin gaskiya tafiyar da babu son kai ba wariya takenta gaskiya ba a murdiya a daɗe zama ciki sai mai duniya a yiri mata yiri yan jam'ila ku taso ku yi min kari dauda ka buɗe ya san sharrin biri matsalar jikin kuna ma shi ne kari duk damunar da ta kyau ba a fari mai sanya garkuwa don kare hari kuma rikin sharif cikin wakar jam'ila babu kudin nama ni na kusa yan rogo don ayi batun gebe tana tuna dan zango kalma azu gauro ne ai ya fi shiga shago da ku kaji wa yanzu an zana da je togo kayana na da yawa ku kira mana yan kago abc ta girmama kamfani uban shago ku zo muka je mangoro turai gashe mango ko me ma ka haɗi mu kai mata ka san haka mun san haka jam'iyyar mu ta zama a ruhin duka Baba na so ƙara da kawo duka Rabbana ka kare mu da kan mun baka Dai kamilu ne haka sai mai haka Ya gadi ne haka kun san duka APC Alo Alo ku tafa wa APC masu kasa masu lasisi za mu yi ko babu ko sisi bai ku da fanka mu sha AC in ka gani na lido akwai Messi sai baba mu tafa wa ban fasi mun gama wakar ka CAC an ku tafa wa APC baba na Junaidu ne kuma amshi in ma daga burki akwai bashi an bar mu da ribar kare aushi amman dangana mun gamsu da kishi fatin mu ne dai yankin mu ne dai kuma aikin mu ne dai wadanda ke zaban kasa su ne anti APC gode APC ce gari ke ce ra'ayin kasa da kowa ke nema inganci yayi na ce APC ce ne inganci yayi fati ra'ayin kasa da kowa ke nema na Ku danna subscribe.